na kwarai karɓi waƙar Abdu Gwarzaku ne da guri. Ga minista Abdu Gwarzaku ne da guri. mai amana za mu ƙara samun natsuwa. Ga minista Abdu Gwarzaku ne da guri. mai amana za mu ƙara samun natsuwa. Ga minista Abdu Gwarzaku ne da guri. Mai amana za mu ƙara samun natsuwa. Ga minista mai amana za mu ƙara samun natsuwa. Tun da farko za ni sanya Allah kujera kalikina wanda ya yi kirya da kara. Sai jalal shi ya kaji shuɗi da fara. Rabbi shi ne ya jibinci yaro da uwa. Ga minista Abdu Gwarzaku ne da guri. mai amana za mu ƙara samun natsuwa. Kare tsira kun rasul hanta da jini. Kun ta'ala ya wuce a kwama da wani. Sasa habbai a gurin rasulu ba sa da kini. Jarumai ne kuma kiyansu ba sa tabuwa. Ga minista Abdu Gwarzaku ne da guri. mai amana za mu ƙara samun natsuwa. Abdu dan gwarza ya zama minista a ƙasa. Babu waiwai gwamnatin kamu ne da kusa. Ɗaukaka ce ta kari yanzu nesa mu kusa. Babu laifi a ce muna ta murna da rawa. Ga minista Abdu Gwarzaku ne da guri. mai amana za mu ƙara samun natsuwa. Baba Bola ƙwarya kasa a gurbi ka tari ka ɗau minista ka ba wa ɗaudamo mai haƙuri. Abdu dan gwarza ta har Kano ina masu guri. Wasu rarara ne suke da murhun da uwa. Ga minista Abdu Gwarzaku ne da guri. mai amana za mu ƙara samun natsuwa. Abdu Gwarzo lokacin ka ne sai ta gida kuma ka caje ka dole sanwa da kuda. Inda rai da rabo mata barka ta girma jana'a. Yau minista ne kai a iske bohol da ruwa. Ga minista Aya, Abdu Gwarzaku ne da guri. mai amana za mu ƙara samun natsuwa. Rayuwa ta yi kyau da boye kantar da hali. Kanawa da Abdu Gwarzaku mai kyan asali. Za su gane kuskuren adawa da wani wanda Allah ke yi wa bashi layin matsuwa. Ga minista Abdu Gwarzaku ne da guri. mai amana za mu ƙara samun natsuwa. Idan ka duba idanuwa suna tab da kira. Kai da Bola mai sarrafa ku tilas ya jira. Ya siyasa kace ka daren baɗanta ka kara. Shi mutunci in an tsare shi baya tafuwa. Ga minista Ya Abdu Gwarzaku ne da guri. mai amana za mu ƙara samun natsuwa. Gashi kowa a ƙasa yana ta murna da ka zo. Yanzu birni ƙauye kanan mu an tashi hazo. Daga bakin manyan mu Abdu sunan ka ya zo. Kai ka dace duk yan kabulla ba sa natsuwa. Ga minista Aya, Abdu Gwarzaku mai amana za mu ƙara samun natsuwa. ina ka sai naka idan da naka ka hutu fushi. Mai zaren bulu shi ya gane aikin kwarashi. Wanda ya bar yayin tunan fushi ne da fushi. Kai kubar kai ne da rijiyar da mata da ruwa. Ga minista mai amana za mu ƙara samun natsuwa. Ga minista yaran su tsula sai ku yi haƙuri. Ni da shi Allah ya haɗa mu ne da guri. Ga uban mu abina ta nan guruhin mu bari mi ta murna. Waɗansu ko su je su yi makuwa. Ga minista Mu ne da waje. mai amana za mu ƙara samun natsuwa. Ruwa ruwa ba Abdu Gwarzaku ne a ciki. Muna ta fatan alamai da koko masaki. Daga shi daro aka ba mu har da nama a ciki. To faɗi inda ake dara a bambanta uwa. Ga minista Aya, Abdu Gwarzaku ne da waje. mai amana za mu ƙara samun natsuwa. Baba kashin shaƙi masanni bibi na ƙasa. Ka yi suna cikin ƙasar da nesan da kusa. Babu mamaki idan da mun ga kairi ka dasa. Sanni dai jagoran arewa murna da hawa. Ga minista Abdu Gwarzaku mun samu guri. mai amana za mu ƙara samun natsuwa. Shugaban jam'iyya kana da katon matsayi. Mun ji daɗi kan da ƙoƙarin nan da kai. Yanzu APC za ta ƙara zango da tsayi. Martabar jam'iyyar mu yanzu za ta yi ta hawa.
ga minista. ya dubar zamu ne da waje. Mai amana za mu ƙara samun nutsuwa. Zana sawo da wani ba da aiki da maza. Kundi NSA da gidanmu shi ne rigiza. Zana sa Yusuf Ali Baba hata na baza. Ga abokin asuwaji wanda ba sa rabuwa. Ga minista. ya dubar zamu ne da guri. Mai amana za mu ƙara samun nutsuwa. Ibrahim Masari na ciki bai gaji ba. Kundi SA political ba zai girgizu ba. Wani garo ba za su samu na kiba. Kanawa namu ba ma gabuwa. Ga minista. Dubar zamo ne da wuri. Mai amana za mu ƙara samun nutsuwa. Cancanta. Ta iske jagoran kwarai. Minista Abdu Gwarza mai kishin gida. Cancanta. Ka iske jagoran kwarai. Minista Abdu Gwarza mai kishin gida. Cancanta ta iske jagoran kwarai. Minista Abdalla Gwarza mai kishin gida. Cancanta. Ka iske jagoran kwarai. Minista Abdu Gwarza mai kishin gida. Mu dai godiya muke tanki kwarai. Ga abu da Gwarza jagoran kwarai. Ministan asuwaji mai kulawa ne sarai. Bola Ahmad Tinubu babban mai gida. Cancanta. Da iske jagoran kwarai. Minista Abdu Gwarza mai kishin gida. Sara in kadai kana dubai kuma bakin gatari ba zai tabe ba ma. Adda ba kai ga mai ba fedima. Yau murna muke ga babban mai gida. Cancanta. Da iske jagoran kwarai. Minista Abdu Gwarza mai kishin gida. Himma ba ta kula gona lura dai. Manya su suke rikon yan yara dai. Daman nasarar gana faɗa tun bara dai. Ga hanyar kwata wuce ba gargada. Cancanta. Da iske jagoran kwarai. Minista Abdu Gwarza mai kishin gida. Mai sara ba zai kashe danjin mu ba. Shi can ba zan yi lissafin shi ba. Na san hatsu da bai ji daɗin yanzu ba. Baban abba yanzu dai ku ne gida. Cancanta. Ka iske jagoran kwarai. Minista Abdu Gwarza mai kishin gida. Gaura ka ba zai kashe shafo ba ai. Na waye ba zan buɗin kuka ba ai. Yaran zaune masu yin aikin kawai. Baki shin da suna rushe gida. Cancanta. Ka iske jagoran kwarai. Minista Abdu Gwarza mai kishin gida. Ga tifar zanen sarari da hawa. Minista dan kasa mu shaida yan uwa. Allah ne ya kaki zanen zabuwa. Ga jirgin fitan mu mai lodin gida. Cancanta. Ki jagoran kwarai. Minista Abdu Gwarza mai kishin gida. Al'ummar Kano muna ba da mu mun watsar da tsuladin baya ta mu. Batun shari'a za ta zo batun gwamnan mu. Gagawu na gane bangaren kin sai gida. Cancanta. Ka iske jagoran kwarai. Minista Abdu Gwarza mai kishin gida. Tauraron na gwarza na hanzuke ciki. Mai zagin damo yakan dau alhaki. Na san wake-wake zan gane baki. Na san inda zan buɗin koma gida. Cancanta. Da iske jagoran kwarai. Minista Abdu Gwarza mai kishin gida. Rara ɗanka hutu mai waka ya zo. Domin na ga al'umma sun dandazo. Murna ce ake da mai ofis ya zo. Minista Abdu Gwarza zai kimtse gida. Cancanta. Da iske jagoran kwarai. Minista Abdu Gwarza mai kishin gida. Ga minista Abdu Gwarza mu ne da wuri. mai amana za mu kara samun natsuwa. Ga minista. Abdu Gwarza mu ne da kuri. Mai amana za mu ƙara samun nutsuwa. Ga minista Abdu Gwarza mu ne da kuri. Mai amana za mu kara samun natsuwa. Ga